daga Allah ne. Farko zana sa Allah na, kai ne kaɗai abun bautawa. Annabi na Muhammadu na nawa, ai dole ne na saka kaɗai cikin aikina. Baitoti a yau nake dokawa, komai gare na Allah shine yake tsarawa. Kowa baiwar take nunawa, ni kawai waka ce garan bana boyewa. Yanda Allah ya so yake bawansa, ko ya ka samu kanka kawai kayo godewa. Mai arziki ne kai, ima talaka ne kai, ima sarki ne kai, ima bawansa ne kai, ima malami ne kai, ima almajiri ne kai, shugaban kasa ne kai, mai unguwa ne kai, manomi ne kai, masaki ne kai. Idan Allah ya yi min dan na bayyana menene laifina. Idan Allah ya bani dan na bada menene laifina. Idan Allah bai ban ba abinda nake so alkhairi ne a gona. Allah na ya fi so na fiye da kaina, don haka ni ba na ɓata raina. Samu na ko rashina na barwa Allah, don haka ni ba na ɓata raina. Idan ba ka da lafiya na barwa Allah, ba ɗan adam ne yake ba. Idan ka ya sa rana barwa Allah, ba ɗan adam ne yake ba. Idan baka a duniyar nan barwa Allah, ba ɗan adam ne yake ba. Mai nema na tare da samu. Let's